mata a sallah za su yi haka ne su matse kafafuwansu kafa hagu da dama a matse ta ko za su buɗe kamar yadda namiji ke buɗewa. Ingantacciyar magana maza za su buɗe mata za su buɗe kafafuwansu kamar yadda namiji ke buɗewa, domin dalilan da suka ce mata su rintse kafafuwansu haka dalilai ne waɗanda dukkaninsu masu rauni ba su tabbata ba. Na daga cikin dalilan nan akwai hadisi wanda al-Imam Abu Dawud ya ruwaito a cikin littafin shi Kitabul Marasil daga Ibn Habib, Yazid ibn Abi Habib, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata su rinka haɗe jikinsu a cikin sujuda domin mace ba kamar namiji bane. To wannan yana da matsala ta farko shine Yazid dan Abi Habib tabi'i ne, yace annabi ya ce waye malamin shi, ya zama mursali kenan. Malamai kuma Imam Muslim a cikin muqaddima yana cewa wal mursalu indana wa inda ahli ilmi bil akhbari laysa bi hujja. Mursalin hadisi a wurin musu Muslim da sauran malaman hadisi ba hujja bane, domin mutumin da bai ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya ce annabi ya ce, inda an tabbatar sahabi ne ya gaya mai da sai a karba, amma tabi'i na yin riwaya daga wurin dan uwan shi tabi'i. Dan haka ingantacciyar fassara ta mursali, definition na mursali shine al-mursalu ma qala fihi tabi'i qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aw fa'ala shay'in min dhalik. Mursali shine tabi'i ya ce annabi ya ce ko annabi ya aikata ko makamantan haka. To da wannan ne da kuma wani ainihin hadisi da aka ce wai Abdullahi dan Umar ya kasance yana umarnin matan shi a sallah in sun zo zaman sallah kasi irin zaman sallar da maza suke yi. Maza dai a sallah suna da zama ainihin uku, ko dai zaman iqa'a shine irin wannan zaman, wannan kenan bari a kwatanta aikace haka gashi shine zaman iqa'u. Mun gane wannan zaman iqa'a. Wannan zaman ya zo a cikin sunna tsakanin sujuda farko kafin kai ta biyu zaka iya yin wannan zaman. Ya tabbata a cikin hadisin musnad al-imam Ahmad da sahihu Muslim daga sahabi Jabir da Ibn Abbas. Na fatan mun gane wannan. In ka so kuma kai sujuda farko ka iya yin wannan zaman daidai ne, amma shi wannan zaman kadai ana iya yin shi ne wani lokacin a tsakanin sujuda guda biyu, ba a yin shi a wajen tahiyar farko ko ta biyu. Wajen tahiyar farko ko kuma sallar juma'a mai raka'a biyu ko sallar idi ko sallar roƙon ruwa ko sallar asuba ko duk wata sallah mai raka'a biyu ko ɗaya kamar wutiri, to irin wannan zaman kadai ake yi, shi ake kira aliftirash. Ka zauna akan kafarka ta hagu ka kwantar da ita, ta dama kuma sai ka kafe yatsun su fuskanci alƙibla. To sallar idi da sallar roƙon ruwa da sallar juma'a da sallah da za ka yi raka'a biyun farko kamar sallar isha raka'a biyun farko wannan za ka yi, haka sallar asuba, haka sallar shafa'i haka za ka yi, haka sallar witri haka za ka yi, haka raka'o'in nan na tarawihi duk haka za ka yi. Amma in sallar ta zama azhar ce raka'a ƙarshe ko la'asar ko magariba ko isha raka'a ƙarshe ko duk wata sallah wadda take makamancin haka, to sai ka yi irin wannan zaman, sai ka goce kafarka ta hagu ta fito ta ƙarƙashin kafarka ta dama, gwiwarka ta dama kenan, sai ka kafe yatsunka haka na kafa. Za ka iya yin haka. Wani lokacin kuma za ka iya kwantar da wannan kafar taka ta dama yatsun sai ka kwantar da su haka. Ya zo a cikin sunna. Wannan ya zo cikin Bukhari da Muslim, wanda za ka kafe yatsun su fuskanci alƙibla a wannan zaman kenan. Wannan kuma ya zo a cikin musnadul imami Abi Ya'la da isnadi ingantacce cewa wani lokacin annabi yana yin haka. To wannan babu laifi. Na? A mutum ya miƙe kafar shi haka kuma baya? A wannan kuma ban san wannan ba, amma dai wanda na sani shine haka dai ko hakan din, ko risala ta zo da shi, littafin risala na fiqh. Jama'a mun gane wannan da kyau? To in muka dubi waɗannan abubuwan da kyau, to da namiji da mace duk haka za a yi wannan zaman. To sai ya zo a cikin cewa wai Ibn Umar ya kasance wai matan shi sai ya ce in sun zo sallah duk zaman da za su yi zaman harɗe haka. Muna ce mishi zaman sarki ko zaman kutuku, dan kutuku da ake kiɗa, an ana kiɗa din nan wanda yake dan kada dan kutuku, kaga irin wannan zaman yake ko a to masu yi suna zaman kutuku. To wai haka a wannan zaman tarabbu'i, zaman harɗe, an samu annabi yana yi a sallah in bai da lafiya. Alama ce ta tsaiwa, kamar baka da lafiya ba za ka iya tsayawa ba, to in aka ga kana sallah a zaune, aka ganka a haka, to wai alama a tsaye kenan kake. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Alamar a tsaye kenan kake haka in kai haka.
to wai cewa ibnu umar wai duk zaman da matan shi za su yi a sallah wai yana cewa su yi haka, to wannan hadisin dai munkari ne bai tabbata ba. ku karanta karshen littafin sifatu salah da kuma silsilar ahadith da'ifa a cikin ainihin mujalladi na 6. Allah ya shiryar da mu. to jama'a waɗannan takaitattun bayanai kenan dangane da abin da yake da alaka da su mata din, dangane da abin da yake da alaka da kuma mu da su din. wato tambayoyin kamar yadda na gabatar, an yi tambayan ne wasu tambayoyin mata suka yi, wasu tambayoyin maza suka yi, kuma sai zan duk sun shafi